yau wai yanzu ne wai 'yan ɗarika wani zindiki har yana kuka wai yanzu shehu ake zagi haka. Kaji tsinanne da an zagi sahabban annabi fiye da haka, la'ananne ya buɗe masallacin shi ya ba su goyon baya. Yau waɗannan mutanen yau sun zo suna zagin sahabban annabi bai da ba, amma yau sun zagi shehi shine hakuka yake. Wayan shehi ake zagi haka a nan garin Zaria, muna nan da rai a nan Zaria, ya fashe da kuka, ya manta shi ya mahada haka. Ko ɗanka ne yake zagin makwabta ko kana cewa zaga su da kyau, dan auta zage su, dan auta zage su, ina na wallahi gobe saura kai, wallahi ka kiyaye da kyau. Ko ɗanka yake wani rashin kunya ko wallahi karka goyi bayan shi, dan in ya gama wannan ya riga ya tarbiyyantu, rashin kunya ta zama abincin shi, dan haka zai yi da kai. To ku kiyaye wannan jama'a. Saboda haka a shari'a da sufiya su ma suka samu gwamnati a hannunsu, suka yi ta kashe 'yan ahalis sunna da sunan me, da sunan wai suna kashe hambaliya. Shi yasa ina son dan girman Allah kowannen ku ya je karanta littafin sharhu sunna ta Barbahari. Allah ya sa kana da mai ta haƙiƙi, ka je ka karanta ta haƙiƙin, ka karanta tarihin Barbahari ka ji. Duk wanda ya kama manhajin salaf sai a ringa ce mishi dan hambaliya, ya ce mishi ba hambali. Kamar mutanen Maiduguri a da, duk wanda ya shiga izala sai a ce ya kama addinin Jos, ya kama addinin Jos. Duk wanda ya fahimci sunna yanzu a cikin Yarbawa, Oyo, Ibadan, Oshun sai a ce ya kama addinin Hausawa. Makirci ne kai baka sani ba, makirci ne, ana son a kabilantar da abin ne. Ya muna Yarbawa zai kama mana addinin Hausawa.